ka daina jin daɗi idan budurwarka ta rubuta maka text message na soyayya idan har ka tabbata cewa ba kai kaɗai ne masoyinta ba. Abin da yasa na faɗa maka wannan akwai dalili da yawa, akwai kuma hujjojin da zai sa ba za ka yi farin ciki dan kaga budurwarka ta rubuta maka text message na soyayya ba. Yan mata a yanzu suna da samari sama da 2 ko in ce sama da guda 5. Idan ta rubuta maka sako na soyayya mai daɗi, to kada ka yi tunanin cewa kai kaɗai ka tura wannan sakon, domin za ta yi wani abu da ake cewa copy and paste, kafin nan za ta yi forwarding ɗin shi zuwa wani saurayin, wancan ma ta yi forwarding, wancan ma ta yi forwarding. Idan ku biyar ne duka wannan sakon guda ɗaya sai ta rarraba muku shi. Ta ga anan abin da yasa na ce kenan kada kai farin ciki, wataƙila kai ne na farko ko kuma kai ne na ƙarshe. To kaga anan wajen babu wani zancen kai farin ciki. Yana da kyau a ce budurwa ta samu samari kamar guda 5 haka ko guda 3 da ta ware guda 2 a cikin ku, sai ta tantance ta zaɓi guda ɗaya ta ce ya fito, wanda ya fito shi kenan. Idan wannan bai fito ba sai ta koma kan wancan guda ɗin, tana da alternative B kenan. Amma kowane lokaci sai ta dinga muku ƙarya cewa tana son ku, tana son ku, a zahiri kuma wannan ƙarya ce, yaudara ce. Yan mata masu irin wannan ɗabi'a ko masu irin wannan hali ya kamata ku canza, ku ji tsoron Allah. Bai kamata a ce kana karya zuciyar wanda ya da kai ba, saboda ku mata ba ku cika son wanda yake son ku da gaskiya ba. Allah ya sa ku gane, kuma Allah ubangiji ba mu ikon ci gaba da yadda muke yi da ku a wannan lokaci. Na ku alfahari.